Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yau kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka wato mai suna Tudun Hausa TV. Kamar yadda kuka sani sunana Awwal kuma a yau na sake zo muku ne da wata sabuwar hanya mai matukar amfani gare ku. Ita hanya ce wadda za ta nuna maka yadda za ka canza security ma'ana password na email address naka. Kasance tare da mu daga farkon wannan bidiyon har ƙarshen sa domin ganin yadda za ka yi shi. Sa'annan kuma kada ka manta idan kai bako ne a wannan channel mai albarka da ka danna mana subscribe, sa'annan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Wannan shine zai baka damar da zarar mun daura sababbin bidiyo kan mu YouTube channel za su dinga sanar da kai. Mun gode. Bara mu je ga darasin mu domin nuna muku yadda za ku yi shi. So da farko dai zaka je cikin Gmail address ɗinka ma'ana email ɗinka wanda kake ciki sai ka canza shi duba da yanayi. Idan kaka duba wasu mutanen mu suna amfani da email address ne su yi creating ɗin email address, suna amfani da phone number ne wajen creating ɗin email address kuma su sa wannan phone number ta su duba da irin yan Yahoo suna amfani da wannan number. Sometimes wani yana receiving alert ne da Gmail address ne, to kaga sometimes yan Yahoo suna amfani da email address. Idan sun yi amfani da email address ɗinka sukan iya ganin alert ɗinka wanda ke shigowa kuma da wanda yake fita cikin email ɗinka, kuma suna iya amfani da wannan dama su yi ma kwamushi a cikin account ɗinka. To hanya mafi sauki da zaka bi ka canza wannan password ta yadda ba yanda za a yi mutum shi ma hacking a cikin email account ɗinka shine hakan. Zaka bi ka shigo cikin email ɗinka kamar haka. Idan ka shigo cikin email ɗinka kamar hakan zaka zo ne sama wajen inda zai nuno ma sunanka ma'ana kun gani ga suna nan ya fidda je kamar yadda kuke gani na dan daura shi ne saboda ina practice. Idan ka shige shi kamar hakan zaka zo email ɗin da kake son ka canza ma wannan security ma'ana gashi ne zaka zo ne ga wuri na in ka bude shi kamar hakan zai nuno ma manage your Google account sai ka danna shi kamar hakan. Idan ka danna shi kamar hakan zai je ya kama cycling. Yawwa to kun ga yanzu gashi nan ya bude wadda zai nuno ma nan ga home screen saman Gmail kasan Gmail ɗinka zai nuno ma home, zai nuno ma personal information, zai nuno ma data and privacy. To zaka ja shi hakan ga kamar sai ka ja shi kamar hakan ga wuri nan inda kuka ga security zaka zo nan wajen security. Idan ka zo nan wajen security zaka shige shi kamar hakan. Idan ka shige shi zaka dan jira shi. Yawwa idan ya buɗe hakan abinda zaka yi shine kawai zaka ja shi ya zo ne. Idan ya zo ne abinda zaka yi ne kawai zaka danna password ɗinka kamar hakan. Idan ka danna password ɗinka zai ɗan yi cycling ka ɗan bashi second. Yana buɗewa kamar hakan abinda zaka yi shine kawai zaka sa alt password naka ma'ana kun ga number waya ce nasa, kuma ita wannan number waya da nasa kamar hakan ne creating ɗin account da ita. Idan mutum ya je can yana son ya yi searching ɗin email ɗina ko kuma yana son ya min hacking na email address zai iya amfani da ita ya min hacking ɗin email address, sabida da ya amfani da ita ya hacking zai canza security da komai lafiya lau ba tare da ya sha wata wahala sosai ba. To da ya kasance ni email address ina password ina ma'ana number waya ta ce nasa zan danna ta kamar hakan. Idan na danna ta kamar hakan za ta yi search. Kun ga yana buɗewa za su ce ka canza password, za su ce ka sa new password nan kuma ka yi confirming. To abinda za ka yi shine in za ka sa password ka haɗa shi alphabets on numbers kamar hakan. Za ka iya sa shi kamar hakan, misali ni bari in sa shi da sunana ko kuma ko dai ban sa shi da sunana ba zan iya sa shi da wani suna kamar yadda kuka gani. Bari in sa shi da wani suna dogo 00 guda 4. Yawa sai in zo ne sai in ƙarasa dogo sai in sa wannan 00 da na saka guda 4 ma'ana kenan na sa can new password nan kuma sai in yi confirming. Ina dannawa hakan ga sai in zo ga wuri ne in yi change password ma'ana in canza shi kenan. Ina dannawa hakan yawwa to okay sorry bari na sa at sabida duba da na sa shi at character ina ga kilan wani ya taba amfani da shi ko kuma nasa ya wuce zaman yadda na sa. To kun ga nan wajen dogo ɗin ga zan iya saka mai at kamar hakan. Shi ma nan wajen dogo ɗin ga sai in saka mai at kamar hakan. Idan na saka mai at kamar hakan sai in sa change password. Yawwa to kun ga sun sami take a minute to review important security setting in the security checkup. To kun ga gashin suka ce password change successfully. Kun ga ma'ana kenan na riga da na yi canjin password ina successfully, na kare email address ina ga haka ba yanda za a yi su yi hacking din account ina saboda ba su san me security na account ina ba. Duka anan muka je karshen wannan shirin namu mai albarka, sai mun haɗu da ku a cikin wani shirin namu na gaba. Kada dai ku manta da ku yi mana subscribe sa'annan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Ya ce wa